Assalamu alaikum warahmatullah. Da dama mutane na suna matuƙar mamaki idan suka ga mutum da ido guru-guru amma baya gani da idon. Shin ka san wani abu da ke janyo irin wannan matsala? Biyo ni a cikin wannan bidiyon domin sauraron wani condition da ake cewa glaucoma da hatsarin da yake da shi ga lafiyar idanunmu. Hukumar World Glaucoma Association ce ta ware ranar 8 zuwa 14 ga wata na wannan March da muke ciki domin faɗakar da al'umma akan illolin da wannan condition na glaucoma yake da shi ga ganin mutane. Domin condition ne mai matuƙar hatsari, ba wai don ba a samun shi da yawa ba, a'a sai don yanda yake ɗauke ganin mutum dare ɗaya ko a hankali a hankali. Bincike ya nuna cewar glaucoma is the leading cause of preventable blindness in the whole world. Wannan glaucoma wadda Hausawa suke ma laƙabi da hawan jinin ido ko hawan ruwan ido, tana faruwa ne sakamakon abubuwa da dama, sakamakon hawan pressure na ido ma'ana intraocular pressure wanda ke janyo compression na optic nerves. Dalilin da yasa glaucoma take da matuƙar hatsari ma ido shine sabida tana iya kama idon mutum kuma ta ci kaso kusan 40 zuwa sama na ganin mutum, kuma still mutum ba tare da ya sani ba. Sai a hankali a hankali har wani dalili ya kai ga ta gama cin mafi yawa daga cikin ganin mutum, sannan mutum zai iya ganewa. Shi yasa ake kiranta da silent tip of sight, ma'ana ɓarauniyar gani ce wadda ke shiga sunkuru magani, sabida yawanci ganin gefe na mutum ma'ana peripheral vision take ci glaucoma ba central vision ba. Wannan brain can compensate with that, mutum ya dinga living normal life ɗin shi, yana driving, yana karatu, yana yawon shi ƙalau, ma wani sport activities mutum yake yana yi ba tare da yayi noticing hakan ba. Sai a hankali bayan ganin ya gama cinye peripheral one ya zama tunnel vision, ma'ana iya central vision ne ya rage wa mutum. Daga baya by that time maybe mutum zai iya noticing wanda damage ɗin has already been done. So shi yasa ake encouraging mutane da su tashi a tsaye wajen dinga zuwa ana auna su at least yearly, duk shekara, ko kuma every after 2 years. Amma ga waɗanda suke da family history kuma na glaucoma ana buƙatar at least every year ko kuma every 6 months ya kasance suna going for check up, domin duk ganin da aka riga aka rasa shi daga glaucoma an riga an rasa shi kenan, ya tafi kuma har abada. Babu wani surgery, babu wani drugs, babu wani whatsoever treatment da za a yi wanda zai dawo da wannan ganin. Main aims na treatment ɗin glaucoma ko surgery ɗinta dukka ana yi ne domin a yi preserving ɗin residual vision da ya rage ma mutum. Na san da dama mutane za su ƙoƙarin su ji waɗanne irin alamomi ake gani domin mutum ya gane cewar yana da glaucoma. So da farko dai glaucoma kala ce, akwai wadda shigar sunkuru take wa ganin mutum ta sace shi, so wannan is asymptomatic, ma'ana ba ta nuna wani alama wadda mutum zai gani ko kuma duk da haka ganin nashi yana yin ƙasa amma shi ba zai iya noticing ba. Shi yasa ake kiranta da silent tip of sight. Wannan ita ce mostly yake faruwa a primary open angle glaucoma kenan. Amma akwai wata form of glaucoma da ake cewa acute angle closure glaucoma, wanda ita dare ɗaya ko cikin wasu awanni ganin mutum zai iya ɗaukewa shi kenan kuma ya tafi har abada. Za ka iya zuwa kana ganin ka tartar ka kwanta bacci, washe gari ka farka daga bacci sai ka ga gani ya ɗauke ɗau, ba ka ganin ko haske. Irin wannan ce ake cewa sudden ko kuma angle closure glaucoma, wadda ita tana zuwa is an emergency case wanda ba a ɗaukar shi da wasa, sabida wani zai zo maka da matsanancin ciwon kai da matsanancin ciwon ido, sannan idon zai ja. So idan care is not being taken as early as possible, an je an yi detecting an ga ni ai maza a yi calming ɗin pressure ɗin, sai ka ga ganin mutum an ɗan yi preserving ɗin shi. Amma in ba haka ba, ita ɗauke ganin take lokaci guda shi kenan ya tafi kuma har abada. So don haka kar ka jira ka ce sai ka fara jin wasu alamu sannan za ka taho asibiti. Yana da kyau ka je asibiti ga ƙwararru masana fannin lafiyar ido domin a fara checking ɗinka a gani. Sannan kuma ga waɗanda suke a cikin danginsu akwai masu glaucoma, yana da kyau su dinga zuwa su ma domin su suka fi cancanta ma su zo